عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعه المسلمين muna miga godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yau muna lahadi 16 ga watan zulqa'ada hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439 kuma muna 29 ga watan July ya 2018 muna cikin tafsirin suratul shu'ara mun tsaya kan aya ta 140 go haka ne ma'ana zamu tashi kan aya ta 141 da fata abin da zamu fadi dan da zamu saurara Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين اتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين بأن الله سبحانه وتعالى باب الأبان عداوة ديد أخواشي دسو سي الله يبيو دقن ننسو يتي كذب ثمود المرسلين Famudawa sun kareta manzanni. Su waye Famudawa? Famudawa wata kabila ce ta Larabawa. Kabila ce ta Larabawa su ne Famudawa. Suke biye da Adawa a zamanance. Da aka halakar da Adawa saka biye da Famudawa. Shi yasa ko da Qur'ani za a ganye kawo Adawa sai kawo menene? Famud. ألم ترى كيف على ربك من إني إرم ذات التي لم يخلق مثلها سيتمي هذا ساكي بيودس أنا بسالي وده كان سنشوف متعنسا سورة الأعراف واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عهد وبوأكم في الأرض هذا آخر شيء آية كتنا لوك شند الله يدورا كوي حليفان تدكوا أباهن كسا bayan adawa kage yanzu dake na ayi su bayan adawa an ga karatun suratul furqan na cewa wa qauma nuhin lamma kadzaba ar-rusula agraqna wa ja'alna lin-nasi aya wa atadna liz-zalimina sai ce me kuma wa adan wa thamuda wa ashab ar-ras wa qurunun baina zalika duk wadannan ayoyi suna nuna cewa daga adawa sai thamudawa su thamudawa an yi su a wani gari ne da ake cewa hijar sunan garin su hijar shi yasa qur'ani ke cewa wala kar kadzaba ashabul hijr mursalin a suratul hijr kenan shi wannan garin hijr din yana tsakanin madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ainin tabuka kun san da manzon Allah aka ci makka da yaki a shekara ta 8 ko a cikin watan ramadana da aka ci ta da yaƙi sai aka je wani dan motsi wajen Daifa da Hunenin aka je sai aka gama da su aka dawo manzo Allah ya umara a cikin watan Shawwal karshen Shawwal ya koma Madina shekara ta 8 kenan ko Shawwal Dhulqa'dah Dhulhijja Muharram aka shiga shekara ta 9 bayan hijira to a wannan shekarar ne aka je yaƙin Tabuka in muku manta ba tafsirin suratul tauba na ce muku ba fai yakin tabuka ba ko an yi shi ne bale da cewa sai na aliya hukan wani doki ne menene dokin karhe ne ko doki menene ma yawo ne eh kariya ne ba yakin ba amma an je
To da manzon Allah zai je Tabuka sai da yabi cikin garin Samudawa. Sai da aka bi ta cikin garin Hijr, garin Samudawa. Har sahabbai suka ɗebi ruwa a rijiyoyin garin manzon Allah ce azabar, ai nan ne garin Samudawa. Ina ba ran fahimci wannan. Saboda haka sai Allah ya ce Samudawa sun ƙaryata manzanni. Idh qala lahum akhuhum Salih. Lokacin da dan uwansu Annabi Salih an gane yace musu menene ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba. Allah ce sun karanta manzanni dan ga dan uwansu da jini Annabi Salih yana musu wa'azi. So nawa Allah ya ambaci Samudawa Qur'ani aba aramba gaba gani ce bai sani ba ya mace Allahu alam mai da halin bidalin ji. To waye sani Samudawa so nawa kai aka ambace su a Qur'ani? Ko kuma kun tsorata tunda har ma ce bai sani ba? Allah ya ambace Samudawa so tara a cikin Al-Qur'ani mai girma. So tara Allah ya magana Samudawa a cikin Al-Qur'ani. To shine Allah ce dan uwansa Annabi Salih ke ce musu ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar shirka, ku kaddaita Allah da ibada. Inni lakum rasulul amin. Ni fa manzo ne gare ku amintaccen manzo. Fattaqullahu tsoron Allah, wa fi'un ku yi mani biyayya. Wa ma as'alukum alayhi min ajr. Ban tambaye ku ku biya ni akan wannan aikin da nake nisar sakon Allah ba. In ajri illa ala rabbil alamin. Ladana yana akan Allah malicin dukkan halitta ne. Kun ga nan zartukan ba sai mun ƙara bayani akan su ba yi. Aka Annabi Nuhu mai faɗi ko? Annabi waye kuma? Hudu shi ma kai faɗi. Ga Annabi Salih akwai bambanci cikin wannan manganin nasu? Ba bambanci. Wannan ke tabbatar ma cewa mutanen nan manzannin Allah ne. Domin ai ba lokaci da aka yi su ba. Na'am? Ko lokaci da aka yi su? To ya maganar su kuma ya zo ɗaya in ba wahayi Allah ke musu ba? Wannan ya tabbatar ma cewa wahayi Allah ke musu. Abinda wancan ya faɗi haka wannan ma ya faɗi, ba ƙari ba ragi. Ashe kenan akwai mai gaya musu su gaya mutane haka nan, waye shi? Allah kenan. An fahimci wannan karatu? Sai ka ya atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannati wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim wa tanhituna min al-jibali buyutan farihin fattaqu Allaha wa ati'un wa la tuti'u amra al-musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Bayan da Annabi Salih alayhi salatu wassalam ya nuna musu cewa su imani da Allah su bi shi tunda shi amintacce ne daga Allah, manzo ne amintacce, sai yake tuna musu ni'imomin da Allah ya musu. An fahimci wannan? Domin tuna ni'ima na sa a tuna wanda ya yi ni'imar. An gane karatun? Ko ba ganewa? Na'am? Yawanci me ke haɗa ku da matan ku ba ku zama lahiya da su? Na'am? Rashin tuna ni'imar da suka yi muku ne yayi. Ke jawo wa yanzu kuke kusata. Matarka ta ma ni'ima ko ta ma ni'imawa? Okay, ba ta yi ba kenan. Na ga yan kada suka azaci ku. Ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ba ni misali daya. Cikin matan ka ta ma. Ya ce aya. Ta raba shi da kwanan shago. Very good. Aha. Na'am? Ta zaɓe shi. Da kyau ne mace? Ta raba shi da kareci. Da kyau ne mace? Kuma ta tattaro kayanta ta bar iyayenta ta dawo wajenka. Kai yanzu akwai wanda ya sayar maka da iyayenka? Wani ma ni'ima ba ce ba?
an fice na karatu ni mu mun sanan la ta'addu wala tausa amma da ta kuskure so daya da yake kai karamin mahaukaci ne eh yamma karamin mahaukaci ba waye kuskure so da yake jawo ya manta da dubban nemomi an saka karamin mahaukaci kuskure da yake ba ta yi sai kama ban bai kama bala'i ta tuna ma nemomin kuma ka ce ta ma gori to tuna ni'ima na cikin siffa ta bayan Allah na kwarai shi yasa annabawan Allah suka zo mutane wa'azi suna tunatar da su ni'imar da Allah ya musu an gane karatu annabi sali yace atutrakuna fi mahawuna aminin kuna zamanin za a bakku ne a cikin abin da kuke anan wurin amintattu ba mutuwa ba tafiya ba azaban Allah domin suna cikin ni'imomi ne la tu'addu wala tuhsa mutanen annabi sali me ni'imomin fi jannatin wa uyun ga lambuna ga gonaki ga ainihin ruwa idanun ruwa masu bulbulan da ruwa ba maganan waterbot ba ta sako ruwa ba an gane ba maganan an dauke ruwa kullun ruwa ne ko ina a sha a yi wanka a sha da dabbobi a wanke satara akwai ni'imar da take neman ruwa ne ba ta in ka cire ni'imar iska da dan adam ke shaka cikin nimomin da ke a duniya ba wata kai nimar ruwan da ake sha kuma Allah cikin rahamarsa da yake waɗannan su ne manyan nimomi ɗin sai ya sa suka fi kowanne arha kuma iska dai ma dai ba abin kosisi yanzu a ce gwamnatin tarayya ce za ta sako iska ƙarshen wata amma bil ka biya na tabbata ga Allah da zuma Isa mudu dan bai da kuɗin da zai biya dan na dora mai haraji ba ma biya da zai yi akwai wani VAT kuma kaga Allah sai ya sake ta kyauta kuma ba wanda sai ya rike ta ce za mu bi za ku biya mu dai ta kafi bukata sannan sai ruwa da yake ita ce abin da dan adam ya fi bukata na biyu bayan iska sai Allah ya sa ya fi komai arha jarka lamba nawa 20 عشان يبين لهم نايك يا سلام كذرا ما عشرين انك كي ابن نماسك يتو بيو شا بيو مرين بيو تلاتين كو اوكو حمسن لا لا وان ننجر كي تبيت النوني دروان دا بيتر نيفي نامباني وان ننجر كي نزمة نوني دروان دا زمة نيفي نامباني ruwa abokin aiki ruwa ne kadai a duniyar nan bai da substitute abinda zai iya maye gurbinsa bai da shi yanzu kana son ka ci wani shinkafa in babu sai ka ci me sai ka ci tuwon masara ko tuwon dawa an fahimci na karatu in kana son ka wanke kayanka babu ruwa sai ka saka nanzar sai ka sa fetur sai ka sa hura babu abinda za ka iya sawa shi kadan ne bin abin da zai yi makofinsa amma sai Allah ya sanya shi mai kobe araha ni'ima irin ta Allah subhanahu wa ta'ala ko lafiya ne mutum bai da shaka kai shi asibiti sai ana mai karin me ka zama lafiya ko karin hora to Allah mun tarar ana mai karin hora ne ko karin to ko ne to shine yake tana masa ni'imomi Allah kuna zama ne Allah zai baku cikin ni'imomin nan kai aka nan ku ci fayau ba cewa ku yi ba cewa ku bari fi jannatin wa uyun ga lambuna ga gonaki ga idanun ruwa kuna shan ruwa wa zuru'in ga amfanin gona kala-kala wanda za a shuka ya fito wa nakalin ga itacen dabinai tal'uha menene hadim wanda ya itacen dabinai din wani goye da wani an fahimci na karatu in suka tashi fitowa sai ga wani goye da wani ga yanan in ka kago guda ɗaya kai sai ka samu guda 100 ko 150 kuma ga saukin ci ga taushi shine hadim watan hitun min aljibali buyutan menene farihin ko kuma menene farihin kana guda biyu ce ko ne farihin ko kuma menene farihin kaman aiza kunna idaman nakhira aiza kunna idaman nakhira kuma aiza kunna idaman nakhira kirawai guda biyu mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace watan hitun min aljibali buyutan kuma kuna rarake duwatsu kuna yin dakuna
annahat a larabci na nufin rarakewa da sassakewa. Shi yasa suratul Safar ke cewa ata'buduna ma tanhitun, ko a dinga bauta abinda kuke sassakawa. Ai ce ake sassakawa ke gumaka, an gane? Sai ce annahat yana nufin ko dai a rarake abu ko ma a sassake shi. To shine yace wa tanhituna minal jibali, kuna rarake duwatsu, kuna yin buyutan dakuna da gidaje, menene? Farihin, kuna masu nuna kaifin basira da kuma girman kai. Me yasa suka kama yin gidaje a cikin duwatsu? Malaman mu suka ce Allah ya ba su tsawon rai ne, mutum kan dade a duniya cikinsu. To dan dadewar suke a duniya, in yayi gini to ginin sai ya riga shi mutuwa. Kasan akasari duk wanda ya gini sai dai ya mutu ba ginin, abin da ke faruwa kenan. To amma su dan dadewa a duniya, in kai ginin sai ya gama rushewa kai kuma kana nan. Kuna fahimtar karatun nan? Bari mu baka misali yadda za ka gane karala. Ka san tsohon kasuwa can gwamnu? Tsohon kasuwa ka san ta ko? Kaga daga bakin titin nan tsohon kasuwa wata masu kifin nan, daga nan haka kai karofi, duk gidajen nan ba guda ɗaya da mai gidan ke da rai yanzu, sai dai mai gidanmu. An gane karatun? Tun daga nan bakin titin zan gina Alhaji Balan Dashi, haka kai can menene karofi wajen kowace da mala almu, na san duk masu gidajen da wayona, kuma yau ba kowa a duniya cikinsu, daga yayansu sai jikokinsu. Kaga ashe mu muna riga gidajen menene kenan? Mutuwa. To amma su domin dadewa a duniya, domin dadewa a duniya, sai mutum gidan ya rushe a sake gini ya ƙara rushewa, shi kuma yana nan. Ibn Kathir ya ce mutum da ya cikinsu ya kama zai shekara 500 zuwa 700, wanda ya mutu da wuri sai da shekara 500. Sai a dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya koma da wuri shekara 500 sai ya mutu fuja'a. Eh, amma akasari an fi 700 800 zuwa shekara 2000. An fashe na karatu? So Allah na ba tsawon rai. To da suka ga haka, tun da mutum sai ya gini, gini ya rushe, ya ƙara yin ginin, haka shekara 200 sai ginin ya rushe. To sai suka fara gini a dutse, shine tanhitun min aljibali buyutan. Sai suka fara rake duwatsu suna yin gini, farihin, amma suna yi suna masu ainihin girman kai, masu ganin cewa su sun isa. Gini a dutse haram ne ko halal ne? Halal ne. Me matsalar su? Girman kan da suke yi da alfaharin da suke yi. Allah bai su alfahari. An fahimci wannan karatu? Allah ka samu dace. Sai ce fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah wanda yake rayar da ku. Ai Annabi Salihu ma cikin nimomin da ya kirga masa suratul Hud akwai maganin ba su tsawon rai, ko babu a ciki? Na'am. Akwai aram? Akwai suratul Hud akwai maganin ba su tsawon rai ko babu? Yawa, jawo ta miji. To haka Allah ma ke jin Qur'ani, amma kawai ka dabu abu da zaka sai ka ce irin sun mu almajirai. Allah ce famu da mun tura masa Annabi Salih, yace masu ma lakum min ilahin ghayr, ku bauta wa Allah ba ku da mun bauta wa ku ma bayan sa. An fashe na karatu? Domin u an sha'akum min al-ard, ai Allah ne samar da ku daga ƙasa, da ƙasa halice ku. Wasta'marakum fiha, ya ba ku tsawon rai kuma bayan ƙasar. Sawana ina akwai imani, ni ma shi kuma ni ma bucewa, in ba imani kuma ba. Na'am. Azaba ce? Asara ce? Ku bani aya cewa aka yi tsawon rai ba imani asara ce.
Abubakar. Ina Ibrahim ne. To. Cewa duk abin da ka samu a duniya ko da zaman wannan kuma menene dai in dai ba imani hasara ce. En Abdulsamad. Na'am. Bene, to kai wakilin shi kana nan kai. Musa taharruku. Ina Muhammadu. Aha kana nan. To bismillah. Wala tu'jibuka amwaluhum. Ko kana nan mana. Inna ma yuridu Allah min fil hayatid dunya wa tazra kan wasu afusun mum kafirun. Allah ce kada dukiyoyin su da yawan ƴaƴan su ya burge ka. Me ke jawo yawan ƴaƴa? Tsawon rai ne ai. Wanda bai daidai a duniya ba zai yi ƴaƴa ne. Biyu da kake son haihuwa in daga aure da shekara ɗaya suka mutu sai a samu ƴaƴa na. Eh? An fahimci wannan. Amma kai tsawon rai ka kai aure na ɗaya ka ƙara ta biyu ka ƙara ta uku ka ƙara ta huɗu kan kaza sai a samu ƴaƴa 33. Ko ba ka nan bane ba. Allah ce to kada ya burge ka. In dai mutum bai da imani so muke mu azabtar da shi da wannan. Ashe da tsawon rai da dukiya da waye da waye in dai ba bisa imani bane ba to hasara ce. An fahimci karatun? To shine Allah ya ce fattaqullaha wa ati'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji Allah ku yi mani da wala tuti'u amra al-musrifin. Kada ku yi biyayya ga umarnin masu barna. Kada ku yi biyayya ga me? Umarnin masu barna. Me yasa ya kawo wannan? Kai kadan a duniya. Kai kadan baka isa ba. Ka ce ba za ka bi Allah ba, kuma za ka bi wani ba. Ƙarya kake. Cikin bisa ila. Ko dai ka bi Allah. Ko muka bi Allah, ka bi wa? Ka bi wani. Duk wanda bai share masallaci ba. Shikenan. Shi sa dai ce fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah ku yi man da. Wala tuti'u amra al-musrifin. Dan ba ku yi man da ba, to masu barna za ku yi da, kuma bai halatta ku yi musu da. An gare karatu? So ai masu barna. Alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Sune wanda suke barna a bayan kasa ba su gyara. Barna suke a bayan kasa ba su menene? Ba su gyara. Menene barna a bayan kasa? Da Allah ce wala tusrifu fil ardi ba'da islahiha. A suratul Yasin go? Sulaiman wace sura ce? Suratul Araf ce. Wani annabi ne ma yake wannan magana ne ma? Na'am? Ban ji ba? Annabi Ludu. To wai shi ne? Oho! Ashe ya gano. Annabi Sha'abu ne. Cakar ku yi barna a bayan ƙasa, bayan an gyara bayan ƙasar. Me barna a bayan ƙasa? Saɓa wa Allah. Ya ce to kada ku yi biyayya ga alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. To su waye waɗanda annabi Salihu ke cewa kada a masa da'a a din nan, kada a masa biyayya, sai ka yi sauri ka je suratul Naml. Suratul Naml. Wannan na kusa da kai, waye sunan shi ma? Me sunanka? Sunanka ba da ce. Taga kalli sama ne su. Sunan ka ina sani. Sunan ka Jabir ko? Suratul Naml ita ce sura ta nawa? 27. Ko dai da 6 dai. Da 7 ne? Ba 8 ba? Eh? Da 7 ne? Wace ne da 8 din Musa? Suratul Qasas. Suratul Naml yace wa kana fil madinati tis'atu rahdin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Nan ma magana annabi Salihu ne yayi. Haka ne ko? A suratul Naml nan. Wa kana fil madinati tis'atu rahdin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Kusa da ina take? Daga shahun sai fa ma kana jawab. Fa ma kana jawab ita mece ce ita? Izu ne da kyau. Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahdin yufsiduna fil ardi la yuslihun. A garin annabi Salih akwai wa'ansu mutane tara. Mutane nawa? Wanda barna suke a bayan kasa ba su gyara.
sune idan Annabi Salihu yayi wa'azi sai su dawo sai su ƙarya ne. Idan kai imani sai su kama ka azabtar da kai. To shine Annabi Salihu yake cewa wala tudiu amra menene musrifin. Kada ku yi biyayya ga umarnin masu ƙetare addini alladhina yusiduna fil ardi wala yuslihun. Wanda suke banna a bayan ƙasa ba su gyara. Wannan umarnin da Annabi Salihu yake wa mutanansa mu ma ya haka mu ko bai haka mu ba? Na'am. Mu ma mu bi wa kenan? Na'am. Mu bi Allah mu bi manzon Allah. Kada mu bi zuwa. Kada mu bi musrifina. Masu barna a bayan ƙasa. Don ka samu yardar su, kada ka bi su. Za su kai ka su baro ka ne. Alƙiyama barranta za su yi daga gare ka. Ka bi Allah ka bi manzon Allah. Allah ka samu dace. Qalu. Qalu innama anta min al-musahharin ma anta illa basharun mithluna fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. أنا بقاتر ميموتا لمبر هنتو FTA 455 AA ya bar fitilan mota a kunne ya je dan ya kashe. An ji lambar mota ko? FTA 455 AA. Ya bar fitilan mota a kunne, kaga yanzu aka tashi karatu kuma kashe sai aka maturi kuma. To? So sai je ya kashe. To da Annabi Salihu ya gama wa'azin shi a gare su ko? Qalu sai suka ce inna ma anta minal menene? Musaharin. Kai dai Salihu mun gane kana cikin wanda aka wa sihiri, ba ka cikin hankalinka, ba ka cikin hayyacinka. Inda lafiyar kalau ba zai yiwu ba ka ce wai kai Allah ya turo ka. Ka ji kuma? Eh, ashe sa ka ji kamar na cewa a wulƙe zikiru alaihi min bainina barwa kadhabun sayalamun menene manil kadhabul ashir. Suka ce ya Allah zai mai wahayi cikin mu shi kada a zabe shi. Ƙarya yake masharanci ne. Allah ce da sannu gobe za su gane waye makareci kuma waye ke ɗauke da sharri. Sun gane kuma su gane ba? Shi ne suka ce inna ma anta min al-musahirin. Lalle kai kana cikin wanda kai sihiri, ka fita hayyacinka. Wannan maganganun ba naka bane, ba ka ci hankalinka. Ma anta illa basharun mithluna. Ai ba ka zaman doba ba ce mutum ne irin mu. Kai mutum ne kamar mu. Yaushe za a ce kuma kai annabin Allah ne? Ka ji ko? Mu gane karatun nan ba. Kun gane shi? Kai mutum ne kamar mu. Yaushe za a ce kai annabin Allah ne? To sai ka dawo yanzu kuma wasu kuma suka ce ai manzon Allah ba mutum ba ne ba. Da zance su ɗan mu zo dai ba? Dai ne yayi. Amma shi na karatu? Ma anta illa basharun mithluna. Ba ka zama tufa ce mutum kamar mu. Yaushe za a ce manzon Allah kuma mutum ne? Abu zai yiwu ba. Sai dai Allah ya turo mala'ika. Kamar yadda ma zaki faɗi. Sai suka ce fa'ati bi ayatin, ka zo mana da wata aya in kunta min as-sadiqin, in dai kana cikin masu gaskiya. Da Allah jama'a duk jawabin da annabi Salihu ya din nan ba aya ba ce ba? Halayensa da ɗabi'unsa ba aya ba ce ba? Amma duk bai ishe su ba. Sai ya zo musu da ayar da su za su zaɓa. Sai Allah ya musu kaza. An fahimci na karatu? In dai yana son su bi shi. To kuma dama Allah ya riga faɗi yawanci wanda za su ci a kawo masa aya ko an kawo za su imani ba. Wama mana'ana an nusila bil ayati illa an kadzaba biha. Saka ya wa atayna thamuda naqata mubsiratan fazalamu biha wama nusila bil ayati illa takwifa. Suratu bani Isra'il. Allah ce ko mun kawo aya karyatawa suke. Suka ce ba za su imani da shi bai zo musu da aya. Yace to me kuke so? Suka ce ga dutse nan. Ka ce yanzu Allahnka ya fito mana da taguwa, raguma kenan ko? Ta fito da cikin dutsen kuma ta fito da cikinta. Eh, taguwa mai ciki muke so. In ta fito kuma tana fitowa ta haihu a gabanmu nan, sai mu yadda kai manzon Allah ne.
Imam Ali Yusabu ne a cikin tafsirin sa safatu tafasir ce da suka fadi haka annabi Salih sai ya zauna sai da sai da zai sai malaika Jibril sai ya tawo ce a Salih me aka yi ne wai sun ce wai taguwa ta fito jikin dutse an taba wannan Jibril ya ce ba matsala tashi kenan raka'a biyu ka ga wa Allah duka wanda ke da asali bai da wahala sai lada duka wanda bai da asali kuma wahala tsiya ce ba lada raka'a biyu kacal ya tashi ya nafila raka'a biyu ya ga wa Allah ba su je ko ina ba bai je ko ina ba dutsen ya girgiza sai ga taguwa ta fito da cikin ta kuma sai ta yi wa gabansu ibn kathir ya ce to sai aka samu wa'ansu sai suka imani amma yan kaɗan ne ah to gaskiya wannan annabin Allah ne gaskiya mun bi amma yan kaɗan ne mafi yan ba su imani ba to kada Allah wannan sihiri ne kai wannan rufa'ido ne kaji rufa'ido ne kai malam kala annabi Salih ya hadhihi naqatun go laha sharbun to in ma sihiri ne in ma menene dai gare ta guwa nan kuma Allah ya ba da umarni dan ya ce wa nabbi'uhum anna al-ma'a kullu shibin asr zakamar Allah ya ce ga musu cewa rijiyar da ake zuwa na diba ruwa a garin ko kuma rafin da ake zuwa na diba ruwa to daga yau sun tono daga yau za a dinga raba diban ruwa ne gida biyu idan taguwa za ta je rafi ta sha ruwa ba wanda zai je da ruwan nan an gane karatun gobe kuma sai a je a dabi ruwa kuma ta taguwa ba za ta je ba amma Allah mai kyauta da ƙari idan taguwar ta je ta sha ruwa a rafin in ta dawo kuma da yamma kowa ta wada drum drum ya zo ya dabi nono drum drum da ake yi na nono shine hadhihi naqatu laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wannan taguwar za akwai kasan shanta ko kuma akwai naku kasan ran da za ta je ta sha ba za ku ba ran da za ku ba za ta ba to yanzu an koma kai yanzu misali bari baka misali sai a ce tinke gidanka in za ta sha ruwa kai ba za ka sha ba haka karatun da Allah ka wulakanta ko ka wulakanta ba na'am ka wulakanta tun da an koma haɗa ka da dabba waya ja su suka ja da sun yi imani salin halin a ma kawo taguwa ne balle a ce su dinga kasarwa da ita to yanzu ko suna so ko ba so dole a bi dama in mutum bai bi Allah ba sai ya wulakanta wannan shine ka'idar an fashe na karatu ya ce musu wala tamassuha bisu'in kuma taguwan nan ka shaidinku kada wanda ya shafe ta da wani mummunan abu ko ya buge ta ko ya zage ta ko ya ce zai kashe ta kaga wannan hani ne ko fa ya'khudhukum adhabu yawmin adhim wannan shine jawabin nahayi kenan in ne aka taba ta to azaba ta wata rana mai girman gaske za ta fada muku shikenan ku suka yadda taguwa za ta je ta sha ruwa ba ruwan su da ita ba ruwan su da zuwa rijiyar nan su dabi nono da yamma ana tafiya ana canza cikai wannan iskashi ya shi mukaji Allah ba zai yiwuwa ce wata taguwa kawai ta dinga hannun mutane zuwa ɗiba ba wallahi ba zai rana shiga taka ba salaka za ka yi mitin ce abin da za a yi a kashe taguwar kowa ya huta fa qala lahum rasulullahi naqatallahi man na Allah sai ce musu kun san taguwar nan ba da kuɗi na sai ta ba kun san ta Allah ce ba ta Salihu ba ce ba a gaban ku dai ta zo kuma a gaban ku ta haihu wallahi ku batta da abin da take sha idan ba afa suka samu wani ɗan iskan cikin su ba sai masa kuddaru kada jin sunan kasan dan manza ne kuddaru wannan akwai kirkice wannan sunan da shi da an sun shakiyai bisa yadda mutanen garin aka ce a je a datse ta a hanya a kashe ta sakaya fa'aqaruha fa'asbahu nadimin فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن
rabbaka lahuwal azizur rahim. Shikenan suka dauke ta hanya fa karuwa suka soke ta. Suka soke al'umar. Al'umar suka kace Allah. Ban tambaye ku to suka kace Allah. Da Allah yanzu ka kace al'umar sarkin maska zaka zo na laya. Na'am. A ce ga al'umar da suka ce sai kace ka kace zaka kwana lafiya. To ta gwamna fa. Eh? To a ce kuma ta mai gida can. To balle al'umar Allah. Ai ka san an tono bala'i. Suka soke ta. Annabi Salihu shi bai ma kusan lokacin. Ya dawo a ce an kashe ta. Ai me? Da suka soke ta, yadda malaman tafsiri suka faɗi, sai diyar ta gudu ta koma cikin dutsen da suka fito. Sai ta yi kuka su uku. Da ya zaka ce an kashe ta, aka ce ɗayar ta ba, yace ɗayar ta ba, aka ce ai ta yi kuka ta koma cikin dutse. Sai ce to sunna ta yi kuka. Aka ce su uku sai ce tamattu fi darikum thalathat ayyam. Zalika wa'adun ghayr makdhub. Suratul Hud kenan. Yace ha jama'a, ai sura kwana uku a duniya. Eh, ku yi iskincin da za ku yi kwana uku za ku yi daga yanzu. Eh, ba za a wuce kwana uku ba. Kowa ji shaka da zai yi. To sai suka fashe da daya ka zuba mutumin gaba kwana uku za a yi. Yo malam gari na wayewa ba sai suka fara ganin canji kowa sai sufa jikin shi ta canza ba. Ta ce to ka ga ba alamun fa abin nan fa da gaske ne. To sai aka yi so da aka yi meeting. An wace na karatu? Ba an ce Allah menene wa kafin madita ta sa radin go yusiluna fil ardi wa la yusluhun menene taqasamu billahi la yubaitanna wa ahlihi liwaliyi ma shahidna mahalika ahali wa inna lasadiqun wa makaru wa makarna fanzur kafa kana akibat makrihim anna damarnahum wa qawmahum fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika laayatan liqaumin ya'lamun. Sai aka yi mitin. To tunda dai Salihu zai jawo mana bala'i, to mu je mu kashe shi. Shine lan nubayyitan dahu. Mu je da dare a kashe shi. Wa ahlihi da mutanansa. Thumma lan qulana li waliyyi ma shahidna mahalik ahlihi. In gari ya waye dangin suka taso mu ce mu ba san ba mu wani ma ka kashe shi. An fashe na karatu? Kai kuma gaskiya muke faɗi. Shi yasa Allah ya ce makaru makaran. Suka dinga makirci. Wa makarna fasarawa mu ji ba dole ba ya ce muka waro makircin su sun yi makirci muka su tanadin don dumin mun sifa ba a danganta ta daga Allah subhanahu wa ta'ala sun yi makircin su muka yi masa namu tanadin ba su sani ba. Allah ce fanzuru kaifa kana aqibat makrihim ka dubi karshen makircin nasu ya aka kwashe anna damarnahu wa qawmahu ajma'in halakar da su muke da mutanansu gabaki daya gaba daya ba wanda aka bari shine Allah ce fa asbahu nadimin sai suka wayi gari suna masu nadama nadaman nan ba wai na tuba ba a nadaman wai ba su saba sun kashe Salihu ba shine nadaman ka san yanka ne. Eh su ba sai ne dama sun turo wadanda dama ce cewa to ba ma samu an buge Salihu din ba shine da damar tasu an fashe na karatu fa akhadhahumul azab sai azaba ta kama su an fashe na karatu sai azaba ta menene ta kama su wace azaba ce ta kama su da nisan Qur'ani na'am inna arsalna alayhim sayhatan wa minni wahidatan fakanu ka hashimil muhtazir kamar kenan aha wata sura kuma ta bamu tabbaku mu gani na'am bi taghiya suratul haqa kenan ko wata sura ta karaba mu tabbaku mu ji aha na'am ala alhuda fa akhadathum minni sa'iqat al'adab ruhum ma kanu yaksubun suratul fusilat a karaba mu tabbaku ya asabu alquran taharruhu na'am fa akhadathum rajfa fa asbahu fi diyarihim jahthimin duk qur'ani ya bamu labari aka yi musu tsawa aka girgiza garin su bala'i biyu aka yi musu ga tsawa wanda ke halakarwa ga girgiza garin
amfashe na karatu kan kace kabo wa akhadha alladhina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim ka'an lam yagnaw fiha azalimai tsawa ta kama su daga Allah subhanahu wa ta'ala suka waye gari a gurfane cikin gidajen su an halakar da su kaman ba taba yin su ba shi sa zaka ji har kasar ce fa hal tara lahum min baqiya kaga sauran su kuwa babu sauran su kaman ba a yi su ba shi sa da Allah ya ce summa arsalna rusulana kullama ja'a ummatan rasuluha fa atba'na ba'dahum waj'alnahum saka ya kuma fa bu'dan kun zalim Allah kare mu da kare sa Allah ce inna fi zalika la aya ashe abin da ya faru din nan na halakar da samudawa to sha annabi salihu fa yake da shi najjina salih aha wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin min da kyau yawa shi ne suratul hud kenan yace mun tsayarata da lahu annabi salih dan da suka imani da shi bi rahmatin minna muka tsayarata su da rahman mu wa min khidhi minni yawma idhin mun tsayarata da su da kunyata a wannan ranar yadda ba su kunyata a duniya ba a lahira ma ba ba su kunyata ba amma kafare fa sun kunyata Allah ce wa ma kana aktharul mu'minin akasarin su ba masu imani bane ba wa inna rabbaka lillahi Allah malicinka lahuwal azizur rahim shine mabuwayi kuma shine menene mai rahama mai jin kai to ina gidan zamu za ka nan insha Allah ta'ala idan Allah ya kai murana ta kuma sai mu ji mutanen ka su kuma masu liwadi eh masu liwadi kuma sai mu ji su kuma yadda za ku kwashi da su Allah kare mu da kare sa liwadin da ya zama ruwan dare yanzu ko eh wai za a yi kudi sai ta liwadi in madda dabbanci masu kudin da liwadi suke kudi na'am to yanzu ya zaka yi liwadi ka samu kudi in madda dabbanci Allah kare mu da kare sa bari a kira sallah sai mu ansa tambayoyi insha Allah sanan bayan an ce Allah ya mamalan salihu rasuwa mahaifin malam Abdullahi Birkila an gane malam Salihu muna karatu da shi nan tafsirin lokaci za ku shi tsoho da dan sanda haka nan to shine Allah ya masa rasuwa za a yi janazar sa da safi karfe 8 na safi gobe dan Allah kai mu Allah gafarta masa ina ne gidan na'am kai wa ai ba kwa zai gane layin malami ba fadi mana yadda za a yi ganewa yawa layin gidan Bala custom ko ina ganin daga nan kamar layi na uku ne ko na hudu ne daga nan wannan na uku ne ina ji na uku ne daga arewa haka nan eh kafe 8 na safe insha Allah ta'ala Allah gawata musa Allah sa ya huta in ta mutu Allah sa mu cika da kiyo da imani wanda yace mallam ina neman barar addu'a da kai da ƴan majalisi saboda ina cikin wani hali a gaskiya yanzu na fahimci sunna amma a gidanmu an tsane ni ikon Allah to muna roƙon Allah ya tabbatar da kai eh domin a tsare ka dan ka rike sunna ai wannan abu ne wanda ka'ida ne da ma shayi kan mu shirin karatu ka'ida ne kuma kun manta karatun Buhari lokacin da manzon Allah ya ga Jibril ko da Khadija ta kai shi wajen waqtun Nawfal ai haka kuma haka wa ai yake ce mai ina ma ce ina raye lokacin mutanen ka za su kore ka daga garin manzon Allah bin ya bashi mamaki ni Muhammad za kora makka yace ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi illa me uziya ba can cutar da shi so sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan yanzu abin ya araha ba ai mu da kaida ne ma da ba can ka ci wuya eh mu da kaida ne kawai da ka bi sunna zaka ci gidan ku zaka ci wuya wannan kaida ne eh za azabtar da kai za ma gwagwata ka to amma insha Allah za ana gwagwata ka kar samu sibati to muna fata Allah ya tabbatar da kai su kuma Allah shirye da su suma mu ma Allah ya tabbatar da mu ga wakila mallam ina bar addu'a gare ka da ƴan uwa majalisi akan hadda alqurani da nake yi Allah menene Allah ya zonin min da ita o ki hadda kenan ko amin summa amin to mu ma Allah ya taimake mu samu haddace a ba kusa amin ba to mallam ina bar addu'a zan ka da ƴan wa daliban majalisi akan duk abin da na taba baya albarka
koda ko na saye shi da kudi ne dan na saida na ci riba wallahi malam ba ne ganin daidai na haka nake neman addu'a Allah ya tsare mani da duk musulmi mai irin wannan matsala kuna fata Allah subhanahu wataala ya kawo kashin wannan ibtilai ibtilai ne ai jarabawa shi daga Allah kai ka rike abu yayi albarka daga Allah take yakin albarka kuma muqaddari ne sama an kai addu'a kuma sai ga Allah ya kawo sauki muna fata Allah ya magance ma da duk wanda ke da wannan matsala din dukkan magbaki da Allah sun yi albarka cewa wannan Allah ya bamu malam da Allah na bana addu'a ga ƴan uwa musulmi akan aikin gwamnati da nake nema yanzu haka an amshi takaddu takadduna shine nake nema a taimaka min da addu'a to Allah ya tabbatar da khairi Allah kuma ya sa aka samu a tana da addinin Allah ina neman addu'a ga malam da kuma dalibai majalisi akan rasuwar dan uwana jiya da dare sanadiyar hadari da mashin Allah ya ji kansa da sauran mamata wannan takardar ta dade to ba ji akai rasuwa ba ina ganin tun kafin azumi ne ma sai yanzu aka zo kanta ne to muna fatan Allah ya gafarta masa wannan ce menene maganin yawan mantuwa ganin ban wuce shekara 21 ba amma mantuwa taimin yawa malam ba shi maganin mantuwa maganin mantuwa to gaji ya ce shi baki yake ja shi ba da magani yake ba shi malam ne yake ba da magani ko lalla wannan ba shi ne bayanin ba shi ne bayanin shi baki yake ja malam ne ba da magani imam shafi'i yace shakawta ila al-waqi menene su hifz fa arshadani ila tarki ma'asi na kuka wa imam waqi cewa haddata ana samun matsala kadan sai manta sai manta wai imam shafi'i ne wai yake cewa wai hadda shi ba ta da kyau mutumin ne zai je kasuwa dole sai ya sa auduga kunnin shi da hura biya toshe in ba haka duk abin da aka wadi hadda cewa yake cikin kasuwa Allah in yi shiga kasuwa ko da wani ya ce nawa wannan sulai biyar ne rage masu to duk ya haddace kuma idan zai idan imam shafi zai karatu bai bude littafi yadda muke bude a din nan sai dai ya rufe wannan shafin in ba haka ba duka hadda zai loci daya so sai dai ya rufe wannan shafin a gama da wannan tukun sannan a bude wannan amma wai shine yake cewa wai haddace ba ta da kyau shine yake gaya malamin sa wake shine wake yace to ka ba sabon Allah domin ilimi haske ne wa nurullahi la yuhda li asi shi kuma hasken Allah ba mai sabon Allah so mantuwa akwai wanda take ta halitta ce aka kalaci mutum ba wani zunubi bane ba to ko da ta halitta ce in ka roki Allah Allah na iya kawo masa sauki abun ka karanta qur'ani kai tawassuli da shi Allah ya rage ma mantuwa din nan sai Allah ya rage ma ta kuma mantuwar da sabon Allah ke jawowa wannan kuma sai ka ba sabon Allah din Allah ka samu dace malam mutum ne sha'awarsa azumi bai rage mai shi bai rage mai ita tare da sauran duk wasu abubuwa na kariya ga sha'awa gaskiya yana da ƙarfin sha'awa to sai yake amfani da sabulu da hannunsa sai ya biya ma kansa buƙatarsa saboda in bai yi ba to zai yi zina ne domin bai iya control ɗin sha'awar sam-sam ba wannan labari yake ba muku labari yake ba tamba yake yi ba amma ba mutum yake shi na farko in dai mutum lafiya salau yana da sha'awa ai ma sai aka dawo aka yi in dai lafiya mutum yana da sha'awa to Allah ya san zaka yi control din sha'awa shi yasa ya baka bani ka control din wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa ai da san ba kai control ba zai ce control din ba saboda haka ka ce wai azumi bai rage ma sha'awa a a manzo Allah ba zai fadi magana ba yanzu mun to ba haka nan bane ba ba zai yi ba shedanin ka ne rinjaye ka ba man Allah saboda haka ka yi isti'aza ka nemi Allah ya taimake ka wannan shedanin naka insha Allah ta'ala azumi na kwatar insha Allah ka dai kenan na biyu wannan abin da kake yi bayan cewa sabon Allah ne kana cutar da kanka
to ai mani ne kike zuba wa iska din nan kila a cikin mani da ka zubar kila akwai gwamnati ciki yanzu ka je ka zubar da gwamnati to Allah nan gaba ka bi gwamnati eh kila akwai alaman mama da cikin rana ciki ka zubar da shi na bara kawo gwamnati ne da mutane sun san gwamnati bai da alaman ba so kai ka cutar da kanka na biyu kenan na uku bayan cutar da kanka wannan da kake zubar da wasu halittu yili masu amfani a gare ka kuma sai ka yi auren lagare baka da wayo domin yana rage ma karfin gabanka wannan abun sai ka yi aure kuma suka zai a ta kallon kallo kuma yayi tun yaushe kuma sai a ta kallon kallo da sai da wallahi na lokacin da aka yi wannan namijin gaske ne akwai matsala na samu saboda haka bawa Allah ka yi haƙuri abinda ba za ka samu ba ka haɗa shi da baka so an fahimci na karatu ya ce abinda ke damun ku sa rai to kuma an ce sa rai ga ci shi ke kawo me yunwa ka haɗa shi da baka so da durocin da shaitan ke so ya fi juro ma kawai to ko ba ka da hadda buɗe ƙwararrenka kawai duk inda ka buɗo ka karanta wallati a sanar farja kaga da can na buɗo ne wallahi ita da buɗo kaga da nan yana yabon wadda ta kiyaye farjinta ba ta yi zina ba maryam ba ta yi simna'i ba ga ta nan suratul da anbiya ji na buɗo to a kan Allah saka baka buɗo nan a ga suka samu nutsuwa Allah ka samu dace malam me bambancin da ke tsakanin wankan janaba da na juma'a ko kuma shin ana yin sallah da alolar da aka yi a cikin wankan juma'a ko na idi da wankan janaba na juma'a da na idi da na umara duk siffa sa ɗaya ne duk wanka da ka sani na shari'a duk siffa ɗaya ce me ke bambanta niyya kawai har da wankan haila an gane duk siffa ɗaya ce niyya ce kawai ke bambantawa maganar yin alwala da yin sallah da alwala da aka yi wankan menene sallar juma'a ko sallar idi ba a same shi a magabata ba shi yasa ba a yi magabata ba a same shi daga gare su ba an fashe wannan in suka yi wankan juma'a sai su fito kuma sai su yi alwala in suka yi wankan idi kuma sai su fito kuma sai su yi alwala an gane to shi sake ba a yi amma wankan janaba an sa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me wankan janaba a janaba da Allah shi zai ibada shi kawai sallallahu alaihi wasallam kuma sa daga gugu bata da dama an mace wannan ko wankan haila da baka mace wannan amma dan can wanka din ba a samu ba a rubuce daga magabata cewa da sun gama sai su je su yi sallah da wannan alwala shi sa kowa ma ke yin alwala ina kuma ga musubi kuma wai kafa menene inda amrihi sai ka tsaya inda suka tsaya Allah ka samu dace Allah ya gafarta mana da zunubanmu Allah ya ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya shirya da mu shi na addini Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah ya ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka abinda ba mu iya Allah ka iya mana abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasadin mahasada da makirci masu makirci subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum